baka iya tuka sayyara bane na yi tuka wannan tallafi wallahi ina kawo kuna ne wani narkake ibrutu wa dai wallahi Bosho munafikin mata. Habba mai gida me haka kuma? Ba ta iya gyara jikinta kwata-kwata. Ga warin hamata. Ga ɗoyin baki. Ta altina? Kan shi ba ta tsarki. Haka take da lulluɓa. Kin san mayi. An falla ta mai ya ce ba. Mayya. Bayan jerin manya-manyan fina-finai masu fitar sako da karfin ginuwar da suka yi ta jerewa masu kallo, fitaccen kamfanin jama'ar birni da ƙauye TMA Productions wannan lokacin ma ga irin wanda suka gina sun fito da tallansa. Bosho munafikin mata. Wallahi tsire ne wannan. Ne sai miki wannan kuma gurji ne. Wannan shine tsiren. Shine zamu ci. Wannan kuwa ko da kai Waje za ta ci inda? Waje? Kan ba gurji aka bata je bata so. Indo fa akan gurji sunan da za a yi sunanta a gidansu da gurji aka mata hakika. Kuma gadin gidansu. Gadin gidansu gurji. tsakani na da kai wannan ta'a mai mama kaɗan daga yadda tsarin tallan ya zo da nunawa don ku nemo shiri mai ma'ana mai kuma taken Bosho munafikin mata. Ya za ina zaune da kai shekara da shekaru a cikin gidan nan baka taba jin gishiri a cikin abinci na ba sai da ka auro wannan magiran munafika annagunguma shine za a zuba min gishiri a cikin abinci ni za a ma makirci a haba ƙarya ne. Dama faken ina da cikin gidan na gaji da abubuwan da kike mun sha kawai mahaukaciya. Gaskiya ne. Gudara kawai ni ce Bosho munafikin mata. Shiryawa Yahaya Dorai. Marin kashi. Na. Gumi na taɓa ta. Nake din ka ban mi. Ga warin hammata. Ga warin baki. Bayan tusa. Wai doga. Nauyin shirin Usman AS mai kwai. Mataimakin mai bada umarni Babangida Bangis. Wai maganar da yake faɗa gaskiya ne? Gaskiya ne. Auren wannan da kuka yi. Kishi amin manya. Ai kun yi zabe. A'a. Tsaka dare. In ta gare na ba. Kawai yake da ku. Ita hin. Ita hamun waka. Ya zan maka dallan yargada. Ya zan maka dallan yargada. Burka da danwa daga rafi kyaki. Danwa daga rafi. Shirin Bosho munafikin mata wanda ya bada umarninsa Snooze Oscar. Mijina ne. Wai wannan alamun walaya ko sukun direba. Bahar ne yace sai an dinga biyan kudin wuta sannan za a ba kowa wuta. Bahar ne baka izini ka shigo min gidan nan? Laila ne koya mata. Ka je lahira da wakili da keta. Na labarin Alfalaida. Ka san shi Alfalaida? Tambayar mamaci ake in yaje lahira. Yace yan mata me ya tace Allah ne daya. Da a cikin Alfalaida. Kuma kawaidan. Menene biyu? Allah da Annabi. Shi kuma kawaidan ina kaje shi. Ta sauki. Bosho munafikin mata yana fito